Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Islam jama kulu matarango matagamen ara wani nyak fo sina reno Umar Haruna Zarma Tech TV. Inshallah yi wani hukun bi da yi kandare se kod fo kango da matukan infani. Daga alal misali bai kan wasu kulkan cine borgo borfo ce ya cin se lerga borfo ya ce cin min ce igi ba se service boragi na se kan filana ngen filano borfo nganda go connecte wani munasa go busy so inshallah on kuni kandare se code kan bada an bo fogo communique istebni se isne borasa ago ango busy kadai lamba dai mustam ko da inshallah da mi be ka alwat fo danga al misali ta al misali danga awru sundu wonde wat kulkan tinnin wonde na awru so ce jingi min ce ama an bo fogo communique da diyarin ga agina hala jina ga yin ce ina an bo fogo communique liman yak barka ce mai an ga maina an da go communique diyarin ga no di gin kudu sabani gin kudu problem ga targamara to inshallah wadin magana ine ite bare se kod kan bada aran bor fogol communique ol binden be kan bor fogol communique kan da ce o gin kugumo bor fo miska kin ceze in ma communique wal wona aw so kan wona expect an ska kin ce in ma amma an bor fogol communique aran da ga mam do problem ol binden wonda min ce amma anda go communique anda bor fogol communique min haban kanno aranda mu do problem to inshallah kun kasi ne mi tabara se koddo ni kan wat kul kan tin ga bana mu ce ku kite din koddo ndan ba bor fo min ce cingi min ceno istabana se kan isbekul services tilase aranda bor fogol communique wal min diam non sen go bi inshallah matno ni gite inshallah dinu kan en kan da ni se le li morna ni kan ni kan ga étoile gende étoile mu dan 43 num dan geze ya cini so limura kan bon ni ba nim ce wata ya cini nim kan malan sabon ya cini malan sabon ya cini zanin len sabon ya cini ni da aga tabin sai ya cini aga tabin sai anabul ya cini inda gora bon to din ba ma kamata ni gite ni kan e ko ne ni gnanu gez 3 ya cini nim dan gez mukamana ne ya cini zanin da na cini ne ni da aga tabi gine disponible so matkancin nugo walmin nugo ba mu tabbatar da halaga ba wala sabon nugo ta ya ci ne din ta ya ci ne dim da ya ci ne matkancin aran go gidiyo dinga mo yi gitabin sai kan yi has be disponible inshallah yi gitabaran sai wanka yi mina a te garanti ba wanka yi gitabaran sai zamo da dinga dan sai kul pro kan dai bora kan ne da kul kan ce cin mun ce pro inshallah don mu ka ya ci ne nan étoile 21 étoile sonum da limor ya tinde kan limor no sigal limor ande kan ne be kan limor no man sel limor no mukam na ni geze ya tin dinna ni geze ya tin mukam na limor kan bon ne ba man da ya tin zanu na tin ni gidi da all forwarding register was successful na okay ya tin matan tin ni gidi ikan ni so gombal so ben gora gonna so dinga ba ma zuma ni matino ni de daga na geze ni mi dan fa geze mukam na ya tin Digi 7 sayatini the call found service has been disponible. So ma fatan da tana fatada na inshallah. Igbe wone o ngono go ne garanti babor am ce ce min ce c'est call pro the call David on call David ko ce call pro non seller kadin zumandi be kul kan ce min ce inshallah pro non seller daga bore kan ba jummona no ba furol sel wal jingare ra ni kan nan kadan ji babur ko min ce min ce furo no man sel rawi min assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bi maranga al farma muslim ya man ni sa abonnement am bi de partager ar woni ya ko ne whatsapp group ra facebook event telegram bon aram si ni modani bi de gol kuma ande bi da kanare so aram si dunya aram na ni se ar won kambo ada hare kam nyawni tango gon beni ar won kam nyawni na ne o ngono to bi de kay go kanare so wodi mono ji no gadi di mo mi kanare so bi de kay kam an tin ku kan den inna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh